gaskiya dan Audu na zaci me ya faru kuma dan Liti? ba zai yi a ce mu da tun safe mu je mu sha wahala mu samu kuɗi mu je mu so abu kuma a zo a sace mana ba. Gaskiya ne wannan. Kai Yanzu gashi ina ragon nan da na siya wanda ka tara kuɗin nan. to an dauke shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wallahi ba za mu kira yanzu ka tashi mu tafi gurin boka ci mu ci bokan rana shi kadai yake da sirrin da za a dawo mun da rago. Ai shikenan ma mu je. Hantsi sai ratsi, kuma hatsi akwai hatsari. Allah kawo 'ya'yan banza ce su. Allah kawo 'ya'yan banza ce su. Ga wasu nan, ga wasu nan, ga wa'yansu nan. Samu waje ku zauna. Samu waje ku zauna. Ba ta magana ba. Ka san me yake tafi da kai. Shi ta magana ba. Na san me yake tafi da ku. Haka ne boka, ai na san ka ne shi yasa muka zo gurin ka. Haka ne? Haka ne. To, zan biya bugu bukatar ku. Abokin sana'aka ne ya fi ka jama'a ko? Kai, gaskiya ba haka bane. Da ka bari dai mun faɗa. Na sani, ba sai kun faɗa ba. Ku juro ka ce ba ta son ka ko? Kai, a'a, da ka bari dai mun faɗa. Ba sai kun faɗa ba, ba an ƙaru ba. Gaskiya dai boka kawai ka ban mu faɗa ko ya gani. Mana. Tunda kuma tsaya ku faɗa. Aba boka. Ragon dan Liti aka sace. Wallahi boka rago na aka sace. Ba. Shi yasa na buga ba abin da nake gani sai kauhuna.